Assalamu alaikum. Ciwo da magani. Wannan faɗakarwa ce gare ni ga dukkanin 'yan uwana. Akwai gaɓoɓi ko gurare guda 7 wanda ya kamata duk mata aure wadda ta san tana gidan aure ta san waɗannan gurare, ta kuma san yadda za ta tsara waɗannan gurare ga mijinta. Kai ba wadda ce aure ba ma, har wadda take shirin yin aure, kafin ma ta auren ya kamata ta san waɗannan guraren guda 7, yadda idan ta san su suna ɗaya daga cikin gurare masu mahimmanci, waɗanda suna ɗaya daga cikin abin da yake ƙara danƙon so da ƙauna. Barin su sakaka ko barin su lalace zai iya kawo naƙasu da kuma janyewa ta ƙauna a tsakanin ma'aurata. Waɗannan gurare ga su kamar haka: akwai kunne guda 2, akwai ido guda 2, akwai hanci guda 2, sannan akwai baki. Idan aka haɗa jimillar sun zama guda 7. Ƙarin bayani: ya zama wajibi ga dukkanin 'ya mace ta san cewa dole ne ta san irin maganar da za ta yi ma mijinta wanda zai ji da waɗannan kunnuwa, waɗanda maganganu masu daɗi, maganganu masu kwantar da hankali, ba maganganun da za su tada mai hankali ba, ba maganganun da za su zamanto suna tsima shi ko suna tunzura shi ba. Dole ne ki kiyaye kunnuwan mijinki ta yadda zai ji abin da yake so. Abu na biyu, sai ido. Dole ne ya zamanto kin tsaftace jikinki, kin zamanto mai tsafta ta yadda idan idon mijinki ya kalle ki zai su ji daɗi, idan idanun mijinki suka kalle ki zai samu natsuwa, idan mijinki ya kalle ki zai ji farin ciki. Kar ki kuskura idanuwan mijinki ya kalle ki da abubuwa kamar haka: ya kalle ki da ƙyama, ya kalle ki da ƙazanta, ya kalle ki ta yanayin da ba a son a ga mutum a haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin sunnarsa, idan zai dawo gida, kafin ya dawo gida sai ya aiko, gani nan tafi kuma lokaci kaza. Sannan haka zalika idan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya dawo din, ba zai shiga gida direct ba, sai ya tsaya a masallaci. Domin me? A ba mace dama ta gyara, ta kimtsa, ta yi kwalliya. Wannan shine abin da ake so mata su lura da shi, domin su kiyaye ma mazansu abubuwan da idanunsu zai rika kallo na ƙi. Akwai wani yanayi da idan mijinki ya kalle ki, wallahi al'azim darajarki ta yi ƙasa, domin akwai abin da bai so ya gan shi a haka kuma ya gan shi a haka. Wannan ɓangaren ido kenan. Sannan sai ɓangaren hanci. Ki kiyaye hancin mijinki da abin da zai shinshina, da abin da zai shaƙa. Ki san cewa ke mace ce, kuma tabbas an yi ku ne don kwalliya. Ki yi abin da zai shinshina ya ji ƙanshi, ya shinshina ya ji daɗi. Kar ki kuskura ki yi abin da mijinki zai ji haka, ya ji wari a jikinki, ko ya ji wari a suturarki, ko ya ji wari a makan gurin kwance ki ko gurin zamanki. Ki share ɗaki, ki tsaftace ɗaki, ki gyara bayi, ta inda idan miji ya shigo hancinan nan za su ba shi saƙon abin da yake so, ba abin da yake ƙi ba. Sannan sai baki. Dole ne ya zamanto kin kiyaye bakin mijinki ta yadda za ki riƙa masa abinci mai daɗi, abinci mai ɗanɗano, abincin da zai gamsar da bakin shi da harshen shi, abincin da zai zamanto ko da ya tafi birnin London, idan ya tuna girkinki hankalin shi sai ya ƙi kwanciya. Duk wani abu da zai ɗauko ya sa a bakinki sai ya ji ba irin naki ba ne, domin kin riga kin tsaftace masa abincinsa, kin tsaftace masa abin shansa ta yadda yake gamsuwa. Kar ki kuskura bakin mijinki ya saba da ƙarnin abincinki, ya saba da tsamin abincinki, ya saba da yawan yajin girkinki, ya saba da yawan gishirin abincinki. Ke baki da daidaito. Idan aka zo nan gurin sai ki cika,
idan aka zo can gurin sai ke kaza, ya kawo miki kifi biki san yadda za ki gyara shi karni ya fita ba, ya kawo miki nama biki san yadda za ki gyara shi ƙanshin abincin ya dake shi ba, kullum jiya yau. Waɗannan su ne gurare guda 7 da ya kamata duk wata 'ya da wata uwa da za ta aurar da 'yanta ta riƙe waɗannan abubuwa domin ci gabanta da kuma samun kwanciyarta a gidan miji. Ku biyo mu a shiri na gaba.